وكنتم أنتم في ضلال مبين وقالوا أتينا بالحق وأنت بالعالمين صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب شيخنا رضي الله تعالى عنهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله. ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. Alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci ya maimaita mana wannan wata mai albarka, watan azumin bana. To alhamdulillah mun gode wa Allah, wata na neman gafara, watan gafaran kuma wata na neman lada, watan lada kuma wata na neman arziki, watan arziki kuma wata na neman yamta, watan yamtawa kuma wata na nema, wata na samu, shine wannan wata na azumi. Allah subhanahu wataala Allah nuna mana ƙarshensa lafiya. Ubangiji subhanahu wataala ya samu cikin yantattu na wannan wata. Ubangiji Allah subhanahu wataala wannan tsanance da ake fama da shi, wannan ƙasa tamu ta Najeriya, wannan yanki namu na Afirka, musamman ma ƙasar Najeriya na, Ubangiji Allah ya yi, saboda bayan Allah an kai matuƙa, wanda in ba Allah subhanahu wata'ala ba wanda zai iya yaye abin da ake ciki yanzu. Kowa kawai dole ne ya rujui wajen Ubangiji subhanahu wata'ala da tadarru'i da neman sauƙi da addu'a da kuma roƙon Allah subhanahu wata'ala. Ubangiji Allah ya yi mana wannan masifa da ake ciki daban-daban, kala-kala, wanda masifun da ba za ka iya lissafawa ba. Al'umma suna cikin wani hali wanda wallahi duk yadda yake ji da talaucinka, in ka ji na wani sai ka ji ashe kai naka da sauƙi. Saboda haka ‘yan uwa musulmai, banda ruju'i wajen Ubangiji subhanahu wata'ala babu wanda zai kawo sauƙi a duniya ga baki daya, ballantana mu da muke cikin tsaka mai wuya. A yi ruju'i wajen Ubangiji, a ringa addu'a. Shugabanni su ji tsoron Allah. Duk abin da ka san kana da shi, kullukum mas'ulun wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowaye akwai wani abin da Allah subhanahu ta'ala ya bashi, wanda kuma ranar tashin kiyama Ubangiji zai tambaye shi, ya ka sarrafa shi, ya kai shi, ya ka jagorance shi. Saboda haka kowa ya rujui wajen Ubangiji. Kowa yana da zunubansa, da wanda ka sani da wanda baka sani ba. Arifai suke cewa idza qultu ma aznamtu, yace qalar haqiqati ududuka zamban la yuqasu bihi zamba. Don mutum har ya ce bai yi zunubi ba, yace in har nace ban yi zunubi ba, to sai in ji haƙiƙani na tana cewa ai samun kama zunubi ne. To saboda haka shi bawa har abada baya rabuwa da kuskure,
ba rabuwa da kuskure. Amma a hadisin da ya ce kullum ne adama khata wa khairu khata'ina tawwabin, kowane ɗan adam gabaki ɗaya mai kuskure ne, amma mafificin masu kuskure shine masu tuba. Ubanda tuba da ruju'i wajen ubangiji Allah subhanahu wataala, babu abin da zai kawo mana sauƙin rayuwa da ake ciki. Wallahi in ka ce kai kana jiran yayewa, ko a'a shugabanka kai zaka zarga, wannan kana ɓata lokacinka ne kawai. Saboda Allah subhanahu wataala a cikin harshen annabinsa yake cewa kowane shugaba ana kawo shi daidai da halin mutanensa. In mutanensa masu hankali ne, to sai a kawo masa shugaba mai hankali. In mutane fanɗararru ne kuma, to sai a kawo masa fanɗararru. In dai ka karanta qul a'udhu bi rabbin nas, to ka riga ka san ubangiji yana sarrafa mulkinsa daidai da yadda bayinsa suke. Ka ji fa qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Kaga rabbuka mai tarbiya ne, kaga maliki ko mulki ne wanda dole ne ƙahariya tana tare da ƙahariya, wanda lalle za a tilasta wa mutum ya tabbatar da cewa yana da ubangiji wanda da yaƙi da ya so dole ne kawai yana tare da ubangiji Allah subhanahu wataala mai mulkinsa. Ilahin nasi, ilahi kaga madogara. Yanzu mutum ya riga ya gane bai da wani tasarrufi sai na ubangiji subhanahu wataala. Ya riga ya kai la haula wala quwwata illa billahi, bai da wani dabara, bai da wani ƙarfi sai ka ubangiji subhanahu wataala. To kaga yana neman madogara yanzu kam da ya samu ilahun nas, ya samu madogaran mutane. Da ka karanta wannan kai ka san cewa ismin ubangiji yana tasarrufi cikin mutane. Saboda haka yan uwa musulmai, wallahi babu abin da za a yi ruju'i da shi illa kawai roƙon Allah da tadarru'i wajen ubangiji, da kuma mutum ya yi ƙoƙari iya yadda ƙoƙarinsa rage saɓon ubangiji subhanahu wata'ala. Kar ya zama mad'amuhu haramu wa shirbu haramu, ko zai bi haram sannan ya ce wai zai roƙi Allah. Anan hadisi yake cewa anna yustajabu lahu, ta ya za a karɓa mishi wanda abincinsa haram ne, abun shan shi haram, sannan kuma abun sawansa haram, sannan gashi karin da yi ma ya cikinsa haramun ne. To amma yana ya rabbi yana ya ubangiji an na yasa jabu lahu, ta ya za a karɓa masa? Kaga wannan ba za a karɓa mishi ba. Daga nan lalle ubangiji subhanahu ta'ala wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ubangiji ya ce ku roƙe shi zai karɓa mu, kuma ubangiji ya karɓa ma shaidan ma wanda an kore shi daga halarar ubangiji, wanda an riga an kore shi, kuma ya yi roƙon Allah ya ce rabbi anzirni ila yawmi yub'asun, Allah ka jinkirta min zuwa ranan ƙarshe. Wani subhanahu ta'ala ya karɓa ya mishi innaka minal munzarin ila waqti yawmil ma'lum, za a karɓa maka amma ga iya lokacin da aka haddade lokacin da za a iya karɓa maka. To ubangiji subhanahu ta'ala kan kana cewa ya rabbi, ubangiji yana labbaika abdi, ya ubangiji yana cewa karɓawanka hello, roƙi abin da kake so. Wannan ubangiji subhanahu ta'ala shi kadai zai maka haka. Saboda haka al'umman musulmi kowa dai ya imani Allah shine mai bayarwa, shine mai hanawa, shine mai komai, kuma shi yake sarrafa kowane irin abu.
saboda haka da Allah a yi rujui gare shi, musamman irin rashin abinci da ake ciki, irin rashin abinci da ake ciki. In ka san kana da wani wanda kake ciyarwa, kai ko mutum ɗaya, ballantana wanda suke da mata biyu ɗiya kaza, ko mata uku ‘ya'ya kaza, ko wasu ma an mata hudu, to ya kamata a samu addu'an da ake a gida saboda Ubangiji subhanahu ta'ala ya kawo sauki. Akwai aya a cikin Alƙur'ani, inna laka alla tajua fiha wa la ta'ra. Ko riga dai kun santa mafiya kunan huffazai ne, mahaddata Alƙur'ani ne kun santa. Wannan in za ka samu lokaci, musamman daren ƙarshe, a sulusin dare na ƙarshe, ka samu lokaci ka yi raka'a biyu, na farko Fatiha da alam nashara, na biyu Fatiha da iza ja'a nasrullah. In ka kammala ka yi istighfari cikon sharbi, ka yi salatin annabi, musamman salatul fatih cikon sharbi, ka yi hadaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka karanta inna laka alla tajua fiha wa la ta'ra. Karamin adadi shine ka karanta 313 ko kuma 3313, ko kuma in za ka iya ka ƙara adadi ya kai 77,000, ko kuma in za ka iya ka yi adadin lambiya 120,024, to kai kan ka rabu da awo kan matsala abinci kan ka rabu da shi har abada, inda za ka lizinci wannan abu. Sau da haka ‘yan uwa musulmai, wannan hadaya ne ga duk wanda ya ji, kuma isar mu wanda bai ji ba. Da zaran kaji, in dai kai musulmi kaji, to an baka izini ka yi kawai. Wallahi in ba irin waɗannan addu'o'in ba, in ba da roƙon Allah ba, in ba ta tadarru'i ba, in ba da rujui wajen Ubangiji ba, abinda aka dosar nan Allah ne kawai zai maganinsa. In ka ce a'a ‘yan siyasa sai sun maka wani abu, a'a wai ne ai namu ne ya hau kansila, ko wani ne ai ya samu ciyaman, ko wani ya samu kwamishina, ko kaza ko kaza ko kaza, wannan duk aikin banza ne, kai rujui wajen Ubangiji. In Allah subhanahu ta'ala ya karba maka, ya yadda maka, wainin sai ka ji ya kira ka ɗau'an wa karha, ka ga ya kira ka, shi zai neme ka ya dunkula ya baka abin da baka yi tsammani ba. Musulmi kam da ya samu ya san cewa Allah ne ya bashi, to Allah subhanahu ta'ala ya baka, dole shi wancan bawan iya isarwa kawai, isar da umarnin Ubangiji ne kawai. Za a kira shi mai haisu la ya alam, inda bai sani ba kawai zai ji ruhunsa ya ce kawai ka ba wai ne, ko in ba wai ne, sai ga shi ya fi tsananin neman kama a kan ya ma kyauta. Amma in ka je kana bin sa, kai kyautarsa kake nema ba kyautar Allah ba, sai ka ga ka irin wancan kisa na ummu ma'abadi. To saboda haka ‘yan uwa musulmai, kowa ya rujui wajen Ubangiji subhanahu wata'ala. Kamar yadda kuka sani dai, wancan shekaran da ya wuce mun kwana a cikin suratul anbiya, aya da take yawa da ta na Ibrahim wa rushdahu. Anan muka kwana wancan shekaran da ya wuce. Saboda haka wannan shekara kuma za mu ɗora wurin mu fafata har lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala, gurgudu yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya nufi da zamu yi.
kuma kamar yadda kuka sani masu gidan rediyo suna sauraron sa, to haka ba nan ma ana sauraron karfe 9 zuwa 9:30. su kan tun jiya da daddare sun fara sawa, amma suna sa tafsiranmu da suka wuce na bara su suke sawa. Kami in muka yi wannan sai a dinga tura masu kuma su dinga sa na bana. Kamar yadda kuka sani kuma ga masu zuwa nan kam sun san cewa ranar juma'a ba ma samu yi saboda shuguloli na ranar juma'a, sannan bayan haka kuma ranar alhamis ma ba ma yi saboda su kuma sun gullolinmu muka ware musu ranar alhamis. To karatuttukanmu ga waɗanda suke zuwa na, amma ga waɗanda suke sauraron rediyo kan wannan babu tsallake rana har zuwa azumin ya wuce. Amma ga waɗanda suke halarta a nan masallaci su kan ranar alhamis da ranar juma'a wannan babu karatu, sai ranar asabar da lahadi da litinin talata laraba, waɗannan kwanakai su ne suke da karatu. Ranar juma'a ko riga kun sani a shigalai sun yawa, shi yasa dama tun san ba ma yi ranar juma'a. Daga ba mu ga sun gullolin ma mun ware masu ranar alhamis, saboda haka yau akwai karatu, gobe kuma in Allah ya kai mu da jibi duka babu, sai asabar in Allah ya kai mu. Alhamdulillah, nan shine matashin karatunmu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce walaqad atayna ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin. Wai subhanahu wa ta'ala ke cewa mun baiwa annabi ibrahim rushdahu min qablu, mun ba shiriyarsa tuntuni tun yana karami, tun kabani ya balaga mun ba shiriyarsa. Shi yasa ake ga tun yana karami ma annabi ibrahim alaihi salam bai bauta gunki ba ko kana. Hasali ma dama zamani ɗaya suka yi da lamaruzu kafiri ne wanda mai bautan gumaka, wanda kuma ya kwashi mulki ne da ƙarfi a babansa Kan'ana, da asalin sarkin Kan'ana ne. To lokacin da matarsa ta yi ciki sai ta haifi lamaruzu, da ta haife shi yadda ta gan shi ta ce kai wannan ɗan shu'umin ɗa ne. Da ta nuna wa ubansa ya ce kai wannan a jefar da shi can a kura su cinye shi, don shu'umin ɗa ne. Aka tafi da shi aka jefar da shi, kura su cinye shi. To kura kuma duk wani abin da yake cizo yake cutarwa, da ya ji warin lamarin sai rinka gudu, sai duk abin da za cutar da shi suka ke zuwa wurin shi. To da haka dai da tarihi ya nuna, haka dai Allah subhanahu ta'ala ya rayar da shi a can jeji. Bayan ya dan girma ne shine ya shigo gari, da ya shigo gari kuma ya kama yan daba, har ya zama shine shugaban yan daba. To har yayi karfi fa a gurguje tarihin nashi da yayi karfi, ya ga lalle zai iya ɓangare kansa, to sai ya tattara duk wani ɗan daba dama nashi ne, duk wani shege dama nashi ne, sai ya tattara su ga baki ɗaya ya ja daga da uban. Wasa ne gaske ne, har sojojinsa na daba suka fi ƙarfin sojojin uban. Ya yi fito na fito da uban, ba tare da ya san ubansa ba ne, ba tare da uban ya san ɗansa ba ne. Shi uban ya tsammani ai ɗansa ya halaka tun lokacin da tun yana jariri da suka jefar da shi a can jeji, ya tsammanin kuraye sun cinye shi. Ashe kuma kuraye su duk inda suka ji ware sama gudu suke yi. To a haka da yadda gargaji mulkin uban ya kashe uban har ya samu mulki. To haka fa bayan ya kafa mulki
mulkin da ya samu wajen uban nan ne sai ya dinga aika mayaka duk inda ya kai kuma sai ya ci galaba suka dinga kai hare kar har ya zamana duk inda ya ji sarki a duniya baya ebe masa kulla da gargaza shi yake yi ya kwato shi ya kwato mulkin sai ya naɗa shi a sake wucewa wani gari gaba da haka har ya ci duniya gabaki daya don yana daga cikin maza hudu wanda suka ci duniya gabaki daya da mulki irin na da mulkin yaƙi mulkin sara da suka mulkin kansakali da takobi ba mulkin biro irin na yanzu ba na tsari mulki irin na da don dama maza hudu ne wanda suka ci duniya gabaki daya fir'auna kan duk tsananin fir'auna da yake ji ana cewa fir'auna zilau tari ai fir'auna yana da turaku yana da kaza duk tsananin fir'auna banda masar ba inda ya mallaka amma shi lamaruzu gaba ɗaya shi ya ci duniya gabaki ɗaya kamar da muka faɗa su hudu ne muminai biyu kafirai biyu kafirai su ne da lamaruzu ɗaya da kuma shaddadu wanda ya gina aljanna ya gama mulkin sai ya gama cin duniya aka karanta masa tarihi a lokacin abinda suke ce kundin tarihi littattafai na annabawa to aka karanta masa littattafai na annabawa da suka wuce sai ya ji ubangiji yana da aljanna wanda ya yi aiki kaza ubangiji zai gafarta masa in ya mutu da imani zai samu aljanna ga yanayin aljanna shi ma ya ce zai yi aljannarsa to shi ne ya yi ira mazatil imadi allati lan yukhlaq misliha fil bilad ya gina aljannarsa shekara 500 aka yi ana gina ta ba dare ba rana har aka gama ta ya yi shela ya nemi mukarrabansa inda za su shiga aljanna da su aka tantance daga mukarrabansa aka tantance 'yan matan da za a shiga aljanna sai da aka karanta masa littafai na annaba ya ji irin siffofi na 'yan matan hurul aini kamin na ya watsa duniya ga baki daya a fiddo kowace irin budurwa a duba in ta yi cika wannan sharuɗa misali a cikin jiha ɗaya da wuya a tantance a samu 'yan mata ɗaya ko biyu wai da sun cika wannan sharuɗa har aka yi akan za a shiga aljanna da su an tashi za a shiga aljannan da su ubangiji subhanahu ta'ala ya ga lalle alherin da yake cikin iman da suke cikin wannan aljanna ta fi karfin kafiri ya shata yana cikin kafirci Allah subhanahu ta'ala ya turo mala'ika da ya ga masu yi tauhidi in suka yi kalmar tauhidi shike a ba su shiga aljannansu mala'ika ya zo ya buke su da tauhidi suka yi tsaurin kai ubangiji ya umarni mala'ika ya masu tsawa ga baki ɗaya suka halaka ga baki ɗaya dama cikin hadisi manzon sallallahu yana cewa da duniyar nan ta yi nauyin fifiken sauro da kafuri ba zai sha ko kurbi ɗaya a cikin ta ba to wannan lamarudu wanda yana daga cikin ɗaya kafurai biyu waɗanda suka mallaki duniya ga baki ɗaya shi ne wanda annabi ibrahim a.s. ya yi zamani da shi kuma shi ya gwagwarmaya da shi dama wanda kamar yadda muka ce mutum hudu ne muminai su ne annabi suleiman a.s. da shi da zulkarnaini kafurai kuma lamaruzu da shaddadu wannan lamaruzu shi ne annabi ibrahim a.s. ya yi zamani da shi ya gwagwarmaya da shi to shi lamaruzu bayan ya ci duniya ga baki daya shi ne wata shekara sai bokayensa suka ce masa to wannan shekara fa za a samu ciki a yafi wani yaro wanda zai zama shi ne dalilin gushewar mulkinka lamaruzu sai ya ba da oda cewa a nisanci mata
kenan. Aka zo suka ce masa to an samu cikin yaron da zai zama dalilin gushewar mulkinka. Da manzo zai ce duk matakan tsaron da muka ɗauka, to yanzu kan duk wani yaro da aka haifa jinjiri in dai ɗa namiji ne a kashe shi kawai. To wayannan fadawan lamaruzu suna nan suna tsaurara tsaro, tsananin tsaro, har ya kai ga daga zaran sun ga alamun mace tana da ciki, to ana nan ana bibiyanta, ana wolin nata, ana wolin mijinta, kuma ana bibiyanta safe da yamma. Daga ta haifa je a duba mai ta haifa. In kuma ba a ga abin da ta haifa ba, to da ita da mijinta da duka gidan sun shiga uku. Za a ta ɗanɗasa musu azaba, a ta ɗanɗasa musu masifa, sai sun fiddo wani jariri aka haifa. Ɗa namiji ne ko ɗa mace ne? In ɗa namiji ne sai a kashe shi. Haka aka yi ta kashe yara, aka yi ta kashe yara. Jatumar annabi Ibrahim alayhi salam da tana da cikin annabi Ibrahim alayhi salam, sai ubangiji subhanahu wa ta'ala sai koye cikin, ba a iya gani in tana tafiya. Duk yadda mata za su yi mu'amala da ita, duk yadda za ta wani cikin mutane ko ta wuce cikinsu, ba za su ga alamun mai ciki ba, kwata-kwata Allah ya koye ciki. Da haka har naƙuda ya kama ta. Naƙuda ya kama shi ne sai ta gudu ta je ta samu kogon dutse. Yanzu kan tunda ta gane ba a san tana da ciki ba, to aihuwan ma bari ta ɓoye. Ta samu kogon dutse ta shige ciki, a cikin nan ta haife shi. Tana haifuwansa ta ga jariri ne mai haske, mai walƙiya, mai abubuwan mamaki. Yadda ta gan shi haka, sai ta shimfida tsummakara da ganye, ta masa shimfiɗi mai kyau, sai ta kwantar da shi a wuri. Sai ta bar shi, kafin ma ta bar shi na har ya ɗan fara yawo da idanunsa, don dama annabi Ibrahim alayhi salam a cikin wata ɗaya yana girman shekara, a cikin sati kuma yana girman wata. To girmansa na ban mamaki ne. To haka sai ta toshe, da ta fita sai ta saro ganye, sai ta toshe bakin kogon gaba ɗaya, sai ta tafi ta bar shi. In aka wuni aka kwana sai ta zo ta leƙa ta gani, sai ta same shi yana ta wasa, yana tsutsan madara da zuma a yatsunsa. Ya ƙoshi ya yi mulmulu don baya tare da yunwa. Jibril alayhi salam yana zuwa yana sa masa yatsunsa a cikin baki, sai yana tsotsa madara ya sha ya ƙoshi. Gashi kun girmansa abun mamaki. Yana nan fa har ya kai, yana cikin wannan kogon har ya kai shekara. To ya riga ya kai shekara, yana daidai da mai shekara 12. Don kowane wata yana girman shekara ne. To kaga wata 12 yana daidai da mai shekara 12. Mai shekara 12 kuma ya wuce shekarun tuhuman can, don kwata-kwata shekarun tuhuma shekara 2 ne. In kai riga shekaran cikin da shekaran aihuwa, duka ga baki da shekara 2 ne ko kuma shekara 1 da 'yan watanni. To ya ga shi kuma ya kai shekara 12. To ya fito ba wani tuhuma cewa a'a yaron ne yaushe aka haife shi, ya riga ya wuce wannan tuhuma. Yana shekara 12 ne ba, sai daga cikin zikiri da yake, yana zikirin Ubangiji, yana ta zikiri. To a nan ne fa Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa lokacin
da aka yi dare sai kogon da ya yaye sai ra'a kaukaban sai ga abin nan sai ga tauraruwa. A nan ne yake cewa haza rabbi ya ce wannan ubangiji na ne, wannan mai haske ubangiji na ne. falamma afala qala la uhibbu nafilin, da ya ga ya fadi ya ce wannan ba ubangiji bane, tunda haka ga ya fadi ko ba ubangiji bane. A lokacin fa yana cikin tarbiyya ne, yana cikin askarai wanda ilhama ta ubangiji subhanahu wa ta'ala. falamma ra'a qamara bazigan qala hadha rabbi, lokacin da ya ga wata ya hudo sai ce a'a ai wannan wata ya fi tauraron can haske, saboda haka wannan shine ubangiji ne wannan. yana duba sai ga wata ya faɗi, sai ce kai wannan kan bai dace da ubangiji ba, saboda haka lallai ya hadini rabbi la kunanna min alqawmi dhalin. In har ubangiji na bai shiryar da ni ba na gane ina yake, zan kasance cikin mutane batattu wayanda suna bauta ba gumaka, wayanda ba su da ikon yin komai. Ni ina so in gane ubangiji fa bai iya ikon yin komai. Duk abin da kaga ya faɗi bai makarsa maganin faɗuwa ba, to ba ubangiji bane. Nan ne da ya ta zikiri. falamma ra'a shamsa bazigatan, lokacin da ya ga rana ta hudo sai ya ce haza rabbi haza akbar, ya ce wannan ubangiji na ne, kuma wannan ai shi ne babba, shi ne haskake duniya ga baki da gashi haskake. yana nan yana zikirin Allah har ya ga ranar ma ta faɗi, ya ce kai to wannan ba ubangiji ba ne. ya ce to in dai haka ne to gabaki ɗaya duniya dukan ku gabaki ɗaya inni bari in ma ta shirku. yanzu kan ni wajjahatu wajhi lillazi fatara samawati wal ardi, saboda haka ni yanzu gabaki ɗaya ɗungurun na fuskanci ubangijin da ya yi ranar da watan da tauraron gabaki ɗaya, ba wai su ranar da watan ba, a'a wanda ya yi shi shine ubangiji na gaskiya. shin anan shine ubangiji subhanahu wataala ce yake cewa laqad atayna ibrahima rushdahu, mun ba shi shiriyarsa min qablu tuntuni tun bai balaga ba, tun yana dan karami muka ba shi shiriyarsa, bai bauta ba gunki ba ko kada. to nan ne fa har yake ce ma jatumarsa da yanzu da ya cika shekara cicif ya kai munzalin yaron shekara 12, to sai ya fita kogon lokacin yana ciki yana zikiri. A wani kauli ma har aka ce masarautar Lamaruzu ya girgiza, har wasu katangogi ma sun faɗi, har wasu gumaka ma da aka samu abin kambe na zinari yayi sun girgiza sun faɗi. Tsabar zikirin da annabi Ibrahim a.s. yake yi, da ya fito Jibrilu sai ya raka shi, Jibrilu yana gaba yana bi, har Jibrilu sai ya kai shi gidansu. Jatumarsa da baffansa, don sai azuru baffa ne, in ko ma'aifinsa ne kamin ya rasu shi wancan ma'aifi, to amma dai Jibrilu ya kai shi dai gidansu. Suna zaune sai gashi kawai sun ga annabi Ibrahim alayhi salam, sai suka zabura ga baki da suka tsorata. to shine uwar abin jatuma take ce masa ina tsoratan maka ka koma ka zo in mai da kai da ina tsoratan maka. Yace mata ubangijin da ya tsare ni ina yaro kin bar ni a cikin kogo, to shi zai tsare ni da girma na. Tace ina tsoratan maka Lamaruzu. Yace Lamaruzu bawa Allah ne, ba wai Allah bane, saboda haka ubangiji na zai tsare ni ga sharri Lamaruzu. To anan har yake ce mata ya jatu mata
ni kan waye ne ubangiji na a lokacin da yake cikin neman yin usuli fa waye ne ubangiji na take ce masa ai ni ne ubangijinka akan cewa ita jatumar kenan yace to ke waye ne ubangijinki tace lamaruzu mana shine kai waye ne ubangijinki tace babanka mana babanka shine ubangijina sai ce to shi baba waye ne ubangijinsa tace lamaruzu mana shine ubangijinsa sai ce to shi lamaruzu waye ne ubangijinsa kai lamaruzu ai shine halittu kowa da kowa yace a'udhu billahi yace a'udhu billahi nan ne fa irin maganganun da yake masu wa'azin da yake ma ubansa yake cewa ya abati ka ja ni min ilmi malan yati fa fattabi ni hadika siratan sawiya ya kai babana wani ilimi ya zo min fa wanda bai zo maka ba ka bi ni zan shirar da kai tafarki madaidaici wani ilimi shine wannan ilimi da wannan aya da muka shigo wadda take cewa laqad atayna ibrahima rushdahu ka bi ni a hadika ni zan shirar da kai siratan sawiya tafarki madaidaici ya abadi la ta abuda shaytan inna shaytana kana lirrahmani asiya ya kai babana kar ka kuskura ka bauta wa shaytan fa mai sako ne ga sarki ubangiji arrahman saboda kar ka bi tafarkin shaytan hadde uban ya fusata a ragibu nan ta analati ya ibrahim la in lam tanfi la arduma wa'durni maliya yanzu wannan gumakan Allah da muke bauta su ne yake kyama ya kai ibrahim ka fita raka na in ba haka ba la ardu mallaka zan jefe ka wahjurni maliya ka kaurace ni ka fita raka da ka kaurace ni kaman tsawon zamani da ya ji babansa ya ebi hushin abun ya ce salamu alaika sa'astaghfiru laka rabbi ya mince Allah gare ka baba kai hakuri ba zan sake maka magana nan zan nema maka gafara wajen ubangiji ka ji irin haƙƙin iyaye amma bari mu iso ka ji yadda yake da gargazar lamaruzu duk mulkin lamaruzu duk sojojinsa duk kayan yaƙinsa duk kayan faɗansa da ya ciwo duniya ga baki ɗaya ba wai ƙasa ɗaya ba wanda ya ci duniya ga baki ɗaya duk masifarsa ka ji yadda saurayin nan yake da gargazansa ba kyafkyaftawa ba fargaba ba tsoro amma ka duba yadda yake kwantar da ladabi a iyayensa yace salamu alaika sa'astaghfiru laka rabbi nan shine ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa wala gadata ila ibrahim rashidahu min qablu wa kunna bihi alimin إذ قال لأبيه وعمره هذه كناتي التي أنتم لا يعلمون قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa ka tuna lokacin da Annabi Ibrahim alayhi salam ya ce wa babansa da kuma mutanen baban yake ce musu wai ma hazihi tamasil allati antum laha akifun shi wannan gumakan da kuke ta bauta kan kuna ta bautansa ku tsaya tsawon ranar kuna ta bauta musu su miye ne ni suke ƙara ku ni suke rage ku ni suke iya yi muku ma hazihi tamasil allati antum laha akifun yanzu waɗannan gumakan da kuka sa su gaba kuna ta bauta masu su kuma a wannan lokacin fa sun imani da gunki zai iya yin komai don ba irin kafiran larabawa ne wanda walayin sa'altun man kalar samatu wallan mai kullun Allah su suna bauta mu gumaka kafiran larabawa su suna bauta mu gumaka amma kuma sun san gunki fa ba ya shi ya samai ba shi ya kasai ba ko ba shi bane Allah walayin sa'altun man kalar samatu wallan da za ka tambaye su wa ya halicci samai da kasai za ce Allah ne
sun san ba gunki yi ba. To me yasa kuke bauta wa gunki alhali ko ba shi bane Allah? A'a, mu muna bauta musu ne da qaribuna ila Allah zulfa, domin su kusanta mu wajen ubangiji kawai kusanta shine kawai. Kaga sun gane gunki ba shi yake wani abu ba. Kafir ya san cewa kame su saka gunkin sa akwai samai da kasai. To su wayannan fa sun gadi gumakan ne daga iyayensu. Shi yasa annabi Ibrahim alaihi salam da ya riga ya barranta yace ni bari'un mimma tushrikun, yanzu kai ni wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal ardi hanifa wa ma ana minal mushrikin. Yanzu na kubuta, na nisanta, na barranta, na fita harakan duk wani abin da kuke bautawa. Wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal ardi, na fuskanta duka gabaki ɗaya bauta na fuskanci lillazi fatara samawati wal ardi, da wanda Allah subhanahu wata'ala wanda ya halicci sammai da ƙasai. Bayan ya gaya musu haka ya ci gaba da yi musu tambaya, yana jira amsan da za su gaya mishi. Ma hazi tamasilul lati, wa'annan gumakan ne su, me tasirin su, me amfanin bautar su da kuke? Ma hazi tamasilul lati antum laha akif. Na'am. قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. anan ne annabi Ibrahim alayhi salam kudubin tauhidi, shi yasa arifai suke ce mishi kudubin tauhidi. Shi kudubi ne na tauhidi, shi tun daga kullowarsa shi kan tauhidi kawai. ana yana tambayar su ma hazi ta masillati antul hakimun, abinda suka ga masu suka ce a mu qalu wajanna aba'ana laha abidi, mu ba ne ba da ba mu san abinda suke yi, amma mu ne wajanna aba'ana laha abidi, mu mun rataye akan bautan da iyayenmu suke yi musu ne kawai. Mun samu iyayenmu su ma suna bauta musu, shi yasa muke bauta musu kawai. Ba wani hujja bane illa ma wajanna alaihi aba'ana, dai abinda kawai muka samu iyayenmu akai. Kaga iya abinda hujjar da suka gaya mishi kenan, kuma suna gani shi yaro yaushe ma aka haife shi, ballantana ya kawo masu abinda zai goge wanda suka samu iyayensu a kai. Sun samu iyayensu suna bauta. Ma za su yi ta masu da zai tila aiki ƙaru wajen na abu ana laha abin. Na'am. Alaƙar kuntu an tuwa ba kun fi ƙwararren mubin. Annabi Ibrahim a.s. yake ce alaƙar kuntu haƙiƙa kun kasance an tuwa ba kun da ku da iyayen kun ɗin gabaki ɗaya. Da yadda kuna bautan gunki kuna ganin kamar yana da tasiri, kuna ganin kamar zai iya yi muku wani abu, kuna ganin kamar zai iya kare muku wani abu, kuna ganin kamar zai iya cutar da ku. To dukan ku da ku da daga kuntu an tuwa ba ku da ku da iyayen ku gabaki da kun kasance fi dalalin mubin, cikin bata wanda yake mabayyani. In ba haka ba ya za ka yi ka sassaƙo abu wani abu ko kai ka sassaƙa shi, wani abu ma shi babban nashi ba shi yake sassaƙa shi ma ba shi yake, don dama babban sana'arsa shi ne gumaka yake. In yi gunki yana bayarwa ana sayar masa, sai ya zo ya ya yi sumbullansa daga ciki, amma bai da wani sana'a illa sassaƙan gunki. Da lokacin da ya ji tsoro ya ga lalle yaron nan fa in har yin shuru, yaron nan ya dawo gidansa har makwata suka gane, to yana jin tsoron wani farin ɓera ya je ya kai malamaruzu cewa wannan yaron da ake tsoro za a haife shi gashi. Ya ce to da sarki ya ji a wajen wani, to gara ya ji a bakinsa shi, kada sarki ya ce ya munafice shi.
a nan ne sai ke ce ma annabi Ibrahim yake kai Ibrahim, kai yaron nan fa ka zo da wani abu wanda ba mu san shi ba. Saboda haka muna jin tsoron kada sharri ya zo ya shafe ka har ya shafe mu. Annabi Ibrahim ya ce ni fa ba na tsoron kowa sai da ubangiji na. Baba, kai in kai kake tsoron lamaruzu ka je ka fitar da kanka wajen lamaruzu, amma ni ubangijin da ya tsare ni to a cikin kogo shi zai tsare ni a nan a waje, kuma ubangijin da ya tsare ni zai tsare ni ga sharrin lamaruzu. Ya ce haka ne? Ce to Azaru sai ya tafi fadan sarki. Da sarki ya fito ya ce to yana so ya je gaisa da sarki. Da ya iso wajen sarki ya ce ranka da ne yaron da ake tsoro bayyanansa to an haife shi a gidana, ba zan ɓoye maka ba zan munafurce ka ba. ya ce haka ne? Ya ce ya ce to ka je ka kawo min shi in gan shi. daidai ya kawo annabi Ibrahim a.s. ya kalle shi ga yaro ya girma. Ya ce yaro na abin mamaki. Ya ga kuma yaro da haske da kwarjini irin na annabci. Ya ce kai yaron nan haka yi a gidanka aka haife shi? Sai yake ce masa kai yaro me sunan ka? Ya ce sunana Ibrahim. Ya ce Ibrahim waye ne ubangijinka, wa yake bauta? Ya ce ni ina bauta ba rabbu samawati wal ardi, ubangijin samai da kasai. Ya ce ba ni ne ubangijinka ba, ni na halicce ka, na halicci iyayenka, ni na girman da kai. Ya ce ƙarya kake, ni wanda ya halicce ni shi ne ubangijina, shi ne kuma rabbu samawati wal ardi, ubangijin da ya halicci ƙasa mai ya halicci ƙasai, shi ya halicce ni kuma shi ya raya ni, shi ya girmar da ni kuma shi yake girmar da ni. Ya duba Namaruzu sai ya ce Azar ka tafi da yaron kan nan gobe da hanzi lokacin da na fito fada ka zo da shi. Sarakai masu irin sarautar da tun daga cikin dare ya ja shugaban kumanda ya ce maza a sa tsaro a fada, a canja mata kalo, a yi kamar wani runduna ne zai zo na yaƙi. Gabaki ɗaya sojoji suka shiga mugun kama, suka shiga sulke na yaƙi, suka sha hawa, suka zo suka yi ma fada zobe, aka ƙawace fada, aka sanya tsaro, abubuwan tsoro gabaki ɗaya aka kafa. Sarki ya ce to a ce ma'azar ya shigo da yaronsa. Ya shigo da yaro ya raƙo tawaka, ya raƙo runduna ko a jikinsa. Ya shigo. Namaruzu zai ce Ibrahim ce na'am. Ya ce wa kake bautawa? Ya ce rabbu samawati wal ardi, ubangijin samai da ƙasai, wanda ya yi kowa ya yi komai. Namaruzu ya ce ni na halicce ka, ni na halicci iyayenka, ni nake raya ka. Ya ce ƙarya kake. Namaruzu zai shiru
ya ce to ubangijin da yake bauta mai siffansa ya ce ubangiji mai kashewa mai raya. Ya ce to a je a kawo ɗan firzin guda biyu, wayanda an yanke musu kisa dama za a kashe su, a kawo su, da aka kawo su gaba annabi Ibrahim. Ya ce masa to kaga wannan duka ba ɗaya za a kashe su, wannan ku sake shi mun raya shi ya tafi, wannan kuma ku kashe shi, aka kashe shi gaba annabi Ibrahim. Na Ibrahim ya ce to haka ne, ya ce to da shi ubangiji na ya tibi shamsi min mashriqi ya fati biha min maghriba, inna Allah ya tibi shamsi min al-mashriq fati biha min al-maghrib. Shi Allah yana hudo da rana daga gabar, kai yanzu kai in kai ne Allah ka hudo ta daga yamma, ko bai da zai kafara nan kan gabaki da ka hudu sai ya shiga ɗemuwa. Ya ce to wannan yaron sai ya koma kuma ya shiru. Ya ce yanzu kamar wannan yaron kamar ni a ce na kashe ɗan yaro, kai za a ce na yi kamar abin kunya ne. Sannan ko bayan haka irin wannan yaron da baya da tsoro, mai fasahar magana, wanda bai da tsoro ko kaɗan, wannan kashe shi asara ne a duniya ga baki daya, asara ne gare mu, kuma hakan ne a duniya ga baki daya, shi kaɗai ne mai bauta Allah. Amma ubangiji bai ganar da shi inda abun yake ba. Yace to saboda haka kamar yadda muka da gargaji duniya yanzu mulki ya dawo hannunmu, irin waɗannan yaran ga makiya suna tasowa, kashe irin wannan yaro mara tsoro, mara fargaba, mai fasaha, mai fahimta, mai tunani, irin wannan yaro mai kyau yana cikin tasowar ƙuruciya, tsarin farko. Ya ce wannan kashe shi kuma da baba ne, gara a yi ƙoƙari a yaƙe shi, a canja masa tunani, ya dawo dinga bauta mana, mu ƙara ƙarfin mulki a duniya da shi, shi ya fi kawai. Saboda haka Azaru na san da ɗanka, ka je ka rinka tarbiyyantar da shi, kullum ka tsoratar da shi mulki na, ka sanar da shi fa ni na halicce ka, ni na halicce shi, ni ne mai raya ka, ni ne mai raya shi, har ya dawo daga aƙidan nan da yake da shi. Ka canja mishi tunani, duk yadda aka yi ka canja mishi tunani, kamin nan in ka zo mun san matsayin da za mu sa shi a cikin gwarazan sojojinmu. Don wannan kashe shi a halin yanzu da muka da gargaji duniya, to kashe shi ba ƙaramin asara ba ne. To nan ne fa yanzu shi Azaru ya riga ya magance duk wani magulmashi, duk wani mai dare ya kai mana bari cewa ai ga yadda ake ga yadda ake, ai yaron nan yana gidan Azaru. To kaga yanzu kan duk wani magulmashi da zai kawo sarki ya riga ya san da shi. Yanzu Azaru Kuman ya samu izini mai kyau na ya riƙe yaron shi ba da fargaban komai, saboda sarki ya san da shi, jami'an tsaro duk sun san da shi, kowa da kowa ya san da shi. To shine ya dawo yana faman ya zai shiryar da yaro, shine sai ya sa shi sayar da gumakan da yake sassakawa. In ya sassaka gumaka sai ya ce to Ibrahim ka je ka yawata ka sayar min ka dawo. Shi kuma in ya tafi da ya bar idon baban, so sai ya nemi igiya sai ya ɗaura a ƙafafun gumakan sai yana jan su. Ina wanda zai sai abin da bai amfaninsa, bai da iko ya masa komai abin da bai da amfani, ya zo ga abun sayarwa, gunki baya amfanarwa, bai da ikon komai, bai da iko sarrafa komai, sayan asara, duk mai sayan asara ga abun sayarwa. Mutane suka fito, ne gunki ne yake jafa, to
in ka kai gulma wajen sarki ma dama sarki ya san da shi, sarki dama ya kawo shi saboda a yi ƙoƙari da dabara a canja mishi tunani. To a kawo wajen uban ya yi fada shi kuma annabi Ibrahim alaihi salam duk abin da uban ya ga mai sai ce kai haƙuri ya ba uban haƙuri. In aka ɗan tarbiyyantar da shi aka ɗan ga kaman ya ɗan fara ɗaukar yadda suke so sai a sake ba shi tallan gumakan kuma zai yi irin haka da haka har aka bar ma ba shi tallan gumaka farfata. Nan shi ne ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa da ta na Ibrahim rushd min qabl, mun ba shi ne sa tun yana karami mun ba shi reshin. To wannan isqala li qaumihi lokacin da yace mutanensa ma hazi tamasilul lati antum laha akifun, wannan gumakan da kuke ta bauta mata mene amfanin su? To shine suke cewa wannan isqala abihi qaumihi kenan, lokacin da ya gama babansa ya gama iyayensa, qalu wajanna aba ana laha abidi, mun samu iyayenmu suna bauta musu ne, suna bauta. Ya muke da lokaci ya yi ba? Abinda muka faɗa daidai ubangiji Allah ba mu ladansa, abinda muka kuskure kuma ubangiji Allah ya fi mana. Allah kawo zaman lafiya a ƙasashen musulunci gaba ɗaya. Wannan hali da ake ciki mawuyacin hali ubangiji Allah ya yi, Allah ɗauke musulmin da ake ciki ubangiji Allah ɗauke. Allah kawo mana zaman lafiya, Allah ba mu damana mai albarka. Marasa lafiya Allah ba su lafiya, masu lafiya Allah ƙara masu. اللهم يسر لنا امورنا ما رحد قلوبنا دادنا وسلامة العافية في ديننا ودنيانا وكلنا سابق في سورنا وخليفة في آلنا على مسألة وجاهدنا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ga masu turo na tambayoyi gidan rediyo kamar yadda aka saba za su turo a nomban da suka saba turowa 070-3795-1659 070-3795-1659. a haka za a turo tambayoyi, amma mun fi son turowa message ba kira ba, don wani lokaci muna dan cikin sungulla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.